Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a ya gajiya ya aiki. Kamar yadda kuke gani wannan Reteglo nan wani hanya ne wanda za ka iya samun dala a kullum idan ka yi review. Kamar yadda kuke gani ana nunawa a cikin wannan bidiyo, zaka nan suka bi abubuwan da ake yi ɗaya bayan ɗaya. Inda zaka samu wannan ka je Chrome ko Google naka sai ka yi typing Reteglo, wato RATE sai ka sa Glo a gaban. Kana buɗewa za su tambaye ka ka yi rijista. In ka zo wajen rijista sai ka sa sunanka da email naka, za su tambayi password naka. Kana sawa shikenan za su kawo ka inda za ka fara review. Za su nuna maka hanyoyi da za ka yi reviewing. A duk lokacin da ka yi review kuma a kullum sau ɗaya ake samu. Idan suka baka na yau ba za su sake baka ba sai gobe kuma in Allah ya kaimu. So ka ga yanzu wannan an gama review kenan, review are done. An riga an gama na yau kenan level 2. Kaga yana da 8.99 USD. So idan kuma ka iya gayyato mutum ɗaya, duk mutum da ka gayyato kana da dala ɗaya. Shi kuma wanda ka gayyato idan ya cika, shi kuma zai samu dala 5. Kaga kai ma farkon shiganka za su baka kyautan dala 5 ne. Yauwa. Bayan nan kuma idan ba za ka taɓa iya cire kuɗin ba sai kuɗin ya kai dala 80. Idan kuɗin ta kai dala 80 ne za ka iya cire wannan kuɗi, amma idan bai kai dala 80 ba, ba za ka taɓa iya cirewa ba. Kuma ta iya za ka cire kuɗin? Ana cirewa ta PayPal, ta USD, ta Western Money. Kai dai idan ka kai wannan dala 80 da ake faɗa, za a nuna maka process da za ka cire, hanyoyin da za ka bi ka cire kuɗinka a sauwaƙe. Idan yanzu ne kake ganin wannan bidiyo, ka daure ka mana subscribe domin kawo muku waɗansu bidiyo nan ba da daɗewa ba, abin da ya shafi hanyoyin da za a samu kuɗi a intanet. Domin yana da kyau duk abun da Allah ya baka ka samu kai ma ka sanar da ɗan uwanka wanda bai samu ba. Kun ga kamar yadda ake nunawa kenan, USD, Skill, Western Union, duk hanyoyin da za ka bi ka cire kuɗinka ne idan ya kai dala 80. Ko ba haka ba? Yana da kyau idan Allah ya sa ka san abu ko ka samu ka iya abu, kai ma ka koya wa mutane su samu su iya domin kai ma ka samu ladan. Domin duk wanda ya yi Allah ya ba shi nasara ya samu ya cire kuɗin nan ba zai manta da kai ba. Ya san cewa yes, kai ne wanda ya yi sanadiyyan farawansa. Kuma shi rayuwa kar ka ce wa kai za ka zauna ba za ka na bincike ba. Bincike yana da kyau. Ka ringa bincike a rayuwanka, especially yanzu abubuwan da ya shafi abubuwan intanet nan. Kar ka zauna gwaje ɗaya ka ce kai ba za ka yi bincike ba, kai ba za ka yi kaza ba. Ka ringa yawaita bincike. Bincike ana samun ilimi. Research, ka ringa research a duniya. Ba ka riƙe Android phone ka shiga Facebook ka fita, ka shiga WhatsApp ka fita ka duba status na mutane ka fita ba. Kai ma ka yi ƙoƙari ka koya, ka gano hanyoyin da za ka bi ka samu kuɗi a wannan intanet. Ya fi maka akan ka je kana ta yin su Facebook su abun nan ba tare da kana samun komai ba. Kaga sai dai kawai ma su yi ta samu a wajenka. To shi rayuwa bincike yana da kyau. Mutum ya zama yana kullum yana research akan rayuwa. Abubuwa suna fitowa kullum. A ko da yaushe abubuwa sabbin abubuwa na fitowa. Idan kana bincike, Allah zai haɗa ka da waɗannan abubuwa. Akwai ilimi daban-daban a duniyar nan wanda kana bukata ka iya.
amma ta yaya za ka iya? Haka kawai ilimi ba zai zo ya shiga kanka ba, dole sai ka tashi. Idan ka tashi ka je ka nema yanda za ka yi ka samu ilimi, sai ga Ubangijin Allah ya taimake ka. Amma ba ka